in dai ka san an sace ma wani abu naka, wannan bidiyon naka ne. Sirrin dawo da kayan da aka sata da wata sura, da surar alam tara kaifa fa'ala rabbika bi ashabil fil. Ina waɗanda aka sace musu kaya, ina waɗanda aka sace musu wani abu nasu suke son su tracking na ɓarawo ya dawo musu da kayansa har inda ya sata. To in dai ka san an sace ma wani abu naka, wannan bidiyon naka ne. Masoya manzan Allah, kada mu manta da izini a duk sirrikan da muke baku. Izinin shine kai sharing ga mutum 5 domin me wani shi ma ya kalli bidiyon nan ya ƙari kamar yadda kai ma ka gani. Sannan ku danna like, sannan ku yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanda ake aikata sirrin, idan ka tashi zaka aikata sirrin zaka samu allo. Idan ka samu allo zaka rubuta suratul fili kafa 7, suratul fili kafa 7, alam tara kaifa fa'ala rabbika bi ashabil fil. Amma a duk aya ɗaya idan ka rubuta za ka yi da'ira. Da'ira ita ce kamar 0 haka. Duk aya ɗaya za ka rubuta da'ira kamar yadda kuka gani a cikin takardar nan wacce muka saka muku ta me, wacce muka rubuta muku suratul filin. Duk aya ɗaya za ka saka me, za ka saka da'ira. Bayan ka saka da'ira, a cikin da'irar abin da ake saka ba sunan ka za ka saka ba, ko ba sunan ɓarawo ba. Idan ɓarawo ne kake son ka saka sunansa sai ka rubuta as-sariqu. As-sariqu ba wai suna za ka saka ba, sai dai ka saka as-sariqu ɓarawo kamar yanda ka gani a cikin wannan takardar. Bayan an gama rubutun akan allon sai a samu ruwa sai a wanke rubutun. Idan ka wanke rubutu sai ka me, sai ka sami turare na hatiful kalbi ka ɗisa a cikin ruwan rubutun. Bayan ka ɗisa a cikin ruwan rubutun sai ka samu dawa sai ka zuba a cikin ruwan rubutun. Bayan ka zuba dawa a cikin wannan ruwan rubutun ka baza ta bushe, sai ka ɗauki wannan dawar ka tafi gidan tururuwa. Kana zuwa gidan tururuwa za ka ce assalamu alaikum ya ku bayan Allah na wannan gida, ga hadiya ta nan na kawo muku. Iya abin da za ka faɗa kenan. Kana gaya musu ga hadiyar ka na ka kawo musu, za su yi ta ci. Idan suna ci din nan, shi kuma ɓarawon ana ƙara iza mai wutar da kana zaune zai zo ya dawo da abin da ya sata har wurin da ya sata. Wannan sirri mujarrabin ne. Muna ba ku sirrika masu ƙarfin gaske ba na wasa ba. To don haka kada mu manta da izinin wannan sirrikan da muke baku. Shine shiya ga group 5, bayan nan kai lakin, bayan nan kuma sai kai salati ga manzon Allah. Idan ta Facebook kake kallon wannan sirrin namu, muna roƙonka da kai following ɗinmu. Idan kuma ta YouTube kake kallon wannan sirrin namu, muna roƙon kai subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun saka sabon videos ɗinmu. Mun gode. Sunana Nawas Sharif.